boss rawa kai kawai ka shigo mana wurare ba wani abun nan ne kai da haka ne to ke faruwa ne wai ma dai da haka ne kuɗi nake so ta halin ko kaka ne ka gane kana da contract akwai wanda kake so a kashe ma to kakin yaushe duk ga yaran mu muke ga ana abubuwa dama kai ba ka da ganewa ne muka je kana gani kiri ba a zo ka shiga harkan nan sai fa ma kake kana ta wahala cikin jama'a da Allah ana tare na ka zo ka harka kawai ta kuɗi kai kana kawo wani kufar ko ba dan ba bai matsalaka hawa bai matsalaka zo ka rubuta kai da alƙalla kuma ka banni nan kullun wahala nake sha yan make masu da iskancin nan ma zan kaba da Allah ka dauki ni ka ai abin da ka riga ka fara dauko wani kamar girman kai kana wani abin da ka gane ni yanzu ba kake bukata kake so ta ciki gare ka wata tara kuma ni yanzu bana ma ko yana da cikin satin nan za yau kuma kai ma ka sai a asibiti yanzu ya za ka gane akwai wani aiki namu ina da yara da dama duk suna yi in dai za ka haɗa hannu da ni ka gane ba wani abu bane ba dan kuɗi ka ma yi kuɗi ka gama hawa zan ma wasa ne ka banna dan iska hakan nan kawai abin da nake so in na baka umarni ka yi ne kawai ba wani abu ba ka gane kura uwa ka mu haka kaga na ya kuce mu kamera bidiyo ku kaga wannan kake nan ka gani wannan ta zama taka abin da nake so da kai ka gane je ka samu kan hanya inda ka san kayi na wucewa ka aje ta a kas ka koma gefe ka rabe duk wanda ya ganta ya zo ya arfa ita nake gama zai tunanin wata babban wa'ire ta dauke ta ne nake gama yana taba ta zama bokiti me zan fada ka mun sai ta ba abin da zaka fada kawai ka aje ka ambaci sunan boka burhudu ka ce kawai burhudu wala ne zagi sai ka buga ashar ka ce burhudu ya ce burhudu yes ka aje ta ka koma gefe an gama ka koma gefe inda ba za a ganka ba duk ga da zuciya nake gama da ya dauka zai zama bokiti an gama an kare kawai ka dauko bokitin ka kawo man in dai maganar kuɗi kai ka gama ba ka ba talauci ba ne da mutunci ne ga kai da kai magana wace ka ta wannan kayan abara uba ya za a ta zauna a haka kai baka ga yara na hawo ma baka ga su ba su umar yanda suke hawan motoci nake gama da babu Allah ka zo cikin wala ka ce nan nake laduwe na hawa ka ce har ka ce kawai nake gama ba matsala ka je ka yi kuma kar ka kawo mafa musamman ba ka kawo musamman in ba ka wallahi zan dace ma wuya da kai zan ba dodo na shajirin ka san ni waye ba dodo na shajirin ka an gama yayi ina jiran ka ba zan kara ba na son wasa daga lamara lamba wai anan din ba na gaba amma dai Boka Allah ya tsine wa albarka. Durin uwanka mota da ke so kamfanin arziki daga nan hatta ta tsara. Yawa, talhudu. Na gani. Ramuna baka ji abin da ake ta faɗa ba cikin gari da mutum ya ɗaura sai zama doya ko bokiti ko wani abu kai sai ka da wannan abu babu ruwana da Allah babu ruwana da ina ji ma dan uwana ka kyale ta Allah ka bai sai ka kake irin wannan kyale ta ana marar nan wannan harkar nan babu kuɗi Najeriya yanzu ga baki ɗaya ta riga ta san da maran kan wannan da inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un za dan uwana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un abaka haska inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai dan uwana ne ko wannan Ibrahim jin da ya zama wanda ya daura shike ne zama wannan sai na hana shi da wayan da ke da wayan amma doki ko ina da ko ina jin da ya koma amma ni ina nan sai ina nan sai na ga uban da zai zo da wayan nan ka gane mu boye daga nan wajen ga uban da zai zo da wayan nan kai yawa kai na ma dan biyo wa kai ni na Aisha dan bura uba alherin Allah ya zo uba kai
wurin wannan miliyan nawa Haka asko su. miliyan nawa Haka asko su. a kai ni daga yau yi kenan na ma daina wannan farcalan ya aka yi ne iye rauwa kai ya ka ne Ka faɗa mana da kyau. ruwa zai yabo fa